Masu sauraro barka da yau da fata awaye gari cikin ƙoshin lahiya ga fasar labaran sarauniya dala-dala a shirinmu na talatar yau 22 ga watan Fabrairu na shekara ta 2022 inda shirin zai fara da zancen farashin biredi da ma abin da ya shahi tsarin ƙungiyanci a wannan fanni. A makon da ya gabata mun kawo muku wasu labarai da ke bayanin cewa farashin biredi zai sake hali daga dala 40 a wajen mai shayi zuwa komawa dala 50. Yayin da gidajen biredin za su koma sai da biredi a matsayin dala 40 zuwa ga masu zuwa ɗaukar sari. To sai dai sannu a hankali wannan matakin bai kai ga fara aiki kamar yadda aka so shirya shi tun farko ba. Daga cikin dalilan da kuma suka kawo warwarewa shirin akwai ma samun saɓani da rashin fahimtar juna daga su kansu gidajen sayar da biredin, inda wasu ba su amince da sai da shi dala 40 kamar yadda shawararsu ta farko ta so ba. Amma duk da haka a bayan fage dai wasu daga cikin masu shayi na fakewa da wannan ɗan abubuwan da aka yi tun da tuni suka tsawwala farashin biredin, har ma wasu suka fara saida shi har yau da muke magana wasu na saida shi dala 50 bisan kasuwanni ko wuraren masu shayi, abinda gidajen biredin suka ce bayan da suka gano cewa shawararsu ta farko bata tsaya ba sun dawo sun warware zancen da cewa za su sai da biredi dala 40. Za su ci gabar shirye-shirye amma a yanzu shirye-shiryen ba su kai ga kankama ba kamar yadda suka yi fata tun daga farko. Bari mu shi ɗaya daga cikin wakilansu wanda shine muka zanta da shi a makon jiya domin samun ƙarin haske ga halin da ake ciki a yau. Mun sake tattaunawa da shi ko mu ce gidan rediyon Sarauniya FM ya sake tattaunawa da shi don sanin inda aka kwana ga abin da ya shahi tsaye da farashin biredin daga gidajen sayar da biredin. Aliman mai Yakuba Iran na Boulangerie Rayya, kuma ni ne wakil na yan Boulangerie wannan komite da muke so mu dora na Boulangerie masu Boulangerie. A yanzu dai burodi 30 muke saida shi, abin da ya sa muka maida shi 30 wancan gami da muka tsaye da magana to sai aka samu dan garda cikin mu akwai wanda suka dan keɓe suke sai da a 30-30. To dalili kuma da muka tattabɗi juna guda ya saka dawo guda shi ya tsaye da kanshi yake sai da hakanan. To sai aka samu kuma 'yan shayi sai suke zuwa kusan shi sai suke ɗauka 30. To in sun ɗauka su kuma 30 sai su shigo cikin gari sai sai da akan dala 40. Tunda deja sun san akan dala 50 pardon. Deja sun san mutane kowa ya san da burodi ya koma dala 40 gishe kenan su in an shayi sun ɗauka dala 50 za su saida shi ka gani. To sai muke jin labari kiliyan suna magana kuma sai muke jin kuma yan Boulangerie nan na kusa da wancan da ke sai da 30 tun da su ma kiliyan in sai suka koma wurin wancan mai sai da a 30 mai in sun ɗauka sai su can sai su sai da mutane na gari dala 50 kaga abin da bai kamata ba. To sai a mamtan sai muka ji wannan labari sai muka ƙara kiran juna gaba ɗaya muka ce to ga matsalar da ke ciki kenan yanzu tun da babu komiti bai yiwuwa a ce a yi sanksyonan babu biro na dindindin kenan bai yiwuwa a ce a ɗauki mataki da wanda ba su yi biyayya ba buskan magana umarnin da aka bada yanzu. Me yanzu yadda ya kamata a yi suspender in in dusan nan a hidda kudin dusan a bari har da Allah ya sa aka ɗora kwamitin nan dindindin wanda gwamnati ta san da shi kowa ya san da shi ga dokokin da aka tsara kenan duk wanda ya taka doka sai ta haushi. To haka ne muka tsaida buskan zancen da an maida shi sai muka ce to ya kamata tunda mun tsaida mutane kuma ba san da an maida shi 30 ba ya kamata mu ba da sarnarwa a ba da gidan radiyo a hwaɗi da mutane kai su san da an maida shi 30 da kawai wani mai shayi ya ɗauka sai da mutane a dala 50 ko dala 40. Zuwa yanzu kenan farashin da ake da shi wannan magana da muke yi ko ina gidan burodi dala 30 ake saida. A yanzu duk inda ka tai burodi dala 30 ne, duk inda ka tai da gishe ko ina ka tai dala 30 ne. Furle mu man kayan muke ƙara tattauna da ishe inmu da sandika na Niamey gaba ɗaya. Zuwa yanzu kun kai ga saka biro wannan wanda zai yi magana ta dindindin. Deja mun ɗora biro ma yanzu mun samu an ɗora president an ɗora SG an ɗora trésorier an ɗora kuma chargé des informations. To yanzu kenan kamar me kuke shira ga birai ya soma aiki ta yadda za a iya ɗaukar doka akan duka wanda ya taka doka. Wala to yanzu abin da muke shira shine harka ise kasan sai an bi takardu wannan gyaran takardu su yayi nan a yi nan ne. To sai mun kare tattauna yanzu dai muna da communication ne en communication da yan Niamey syndicat national gaba ɗaya ta Niger in muna communication da su da reglement in su mu dima mu ga reglement in su in ya so mu ma mu gani wannan reglement ne ya kamata mu ƙara buskan nasu ko mu hidda nasu mu gani in akwai wani wanga gyaran huska da za a yi bisa reglement in sai a yi gyaran huska yanda kowa ba a shi mu kowa ba a
yanda dai za ta gyara kowa duka daga cikin mu. Amma Ali Mamman Yakuba wakilin wato masu gidajen sayar da biredi na bayani kan cewa har yanzu farashin da ya tsaya akan $30 daga gidajen gasa biredi zuwa ga masu ɗauka sari masu shayi da sauransu. To a ɗaya ɓangare majiyoyi sun tabbatar da cewa wasu daga cikin masu shayin na cikin gari tuni suka yi nisa wajen sayar da biredi a matsayin $50 sanda biredi guda. Yayin da kuma gidajen biredin suka gane cewa dai ba su kai ga galabar ƙara farashin biredin kamar yadda suka so tun farko ba. Amma ana ganin cewa wasu daga cikin masu shayin fakewa ne suka yi da ɗan abin da aka yi magana na kwanakin baya domin ƙara farashin biredin. A wani wuri a saida 40, a wani wuri a saida 50. To ita ko ƙungiyar masu shayi ko yaya wannan labarin ya zo mata da kuma abin da take da shi na mataki in za ta iya ɗauka, haka yasa muka nemi wato sauraron ɗaya daga cikin jagororin su masu sayar da biredi da shayi akan wannan al'amarin ga abin da kuma ya kada baki ya ce. Sunana Abdullahi Makwambi, shugaba na masu sai da shayi da biredi nan tawa. Labari ya zo min jiya bayan yunkuri da muka yi muka hana 'yan gidan biredi su sai da biredi $40 tun da can, amma akwai set su yi sai da biredi $40, su kuma ma'aikatanmu su yi sai da 50, haka ne. Daga nan suka jaye sai da war $40 don mun ce musu idan an ka zamna mu mun san matakin da za mu ɗauka akan sayo biredi $40. Suka jaye suka maida, daga cikinsu akwai da suka maida 30 tun hari mu kuma muka kira yaranmu muka ce musu to tun da biredin ga yana nan ga kudin shi bai sake ba, wasu bulanjeri ne ya sake, to ku je inda bai sake kudi ba ku je can ku sayo biredi don ku saida ma mutane shi $40. Lalle cewar da ayi sai da 50 hakikan wannan labari ya zo min don akwai set an ɗauko biredi $40. Har bayanin da muke yi akwai waɗanda suke sai da shi akan $50 din duk da yana $30 ga hannun gidajen biredi, wanda ake ganin cewa kamar sun dan fake da wannan yunkurin da bai kai ga fara aiki ba suka tsawwala farashin burodi. Idan haka ta tabbata haƙungiyar ku ta sani menene abu yi? To don haka idan muka samu yanzu wanda zai sai da shi 50, mu ta mu kungiya akwai matakin da za ta dauka mishi, lalle akwai mataki wanda za mu dauka mishi. Su gidan biredin ba duka ba na gaya maka sun maida shi 30, akwai wanda hai a ce lama yau ana sai da shi $40. In kai ka kai kan kaurin 40, to kit addu'a mu babu wani doka da za ta sa dan ka je ka siyo wuri mai tsada alhali ga wuri mai sauki ka ce sai ka sai da 50. Duk kowane dan shayi zai sai da biredi $40. Haka muka ajiye magana, kuma wanda ya taka wannan doka akwai matakin da ita kungiyar za ta dauka mishi. Fannin masu shayi to su hokke sayan shi inda yake $30, inda yake 40 su kyale musu abin su kuma fannin masu gidan biredi abu ka aikin mu to su kuma su diba su sauwaka yanda ƴan uwansu suka saida $30 su saida ma mutane 30. Malam Abdullahi Damakombe, shugaban masu shayi, na bayani kan wato ɗabi'un wasu daga cikin masu shayin da tuni suka wato sake sheka na ƙara farashin kuɗin biredi da cewa su mutunta doka, saɓanin haka kuma ita ƙungiyar ta masu shayi tana tsaye ga amfani da abin da ƙarfin doka ya bata na magance duk wanda ya ɗan ɓata tsarin da aka yi da sauran abokanan tahiya. To labaran da rahotannin na zoma mai sauraro ne akan mitoci 102.1 na zangon FM a shirin labarai da rahotannin Sarauniya FM na ranar yau Talata 22 ga watan Fabrairu shekara ta 2022. Yanzu kuma bangaren abin da ya shahi ma'aikatu da ci gaban su ta hanyar tarurruka da kuma raskunan irin ayyukan da ake yi. A kwanakin baya an gudanar da wani zaman taro da ya tara bankuna na adana jini na ƙasa na jihohi guda 8 na Nijar a birnin Yamai. Jagoran bankin adana jini na jihar Tawana daga cikin waɗanda suka halarci wannan zaman. Ko wace waina ce aka toya a can, abokin aikinmu Muhammad Sani Abdulsalam ya firanta da shi kamar haka. Muhammad Kabiru Abdu, ban jami'i na babban banki ta jini ta jihar Tawa. To wannan taro da muka halarci wato mun je ne domin tantamna dukansu dai zance da manyan bankoki ne na jini na jiha. Suka tattarori guda kamar da suka saba a cikin shekara suna wannan zama su biyu, wato don suna zaman da kuma tare da wato magabata na Yamai cewa da Centre National de Transfusion Sanguine, wato kamar ita ce uwar gidan waɗannan bankoki na jiha. To ana zama ne don a tantamna fuskan yanayin aiki ya gudana a kowace jiha, a caccanza miyau a ga ina kowa ya sa gaba, sannan kuma a kawo gyaran huska ga inda aiki bai yi ba
ga kowace jiha, sannan kuma a ba da umarni yadda ya kamata aikin ya gabata a gaba. Ana wannan zama ne duk wata 6 kuma nake cewa abin da dai kai muke na insha Allah. Da yake kowace shekara ana yin shi sau biyu, kamar me aka lura da shi na ci gaba a ayyukan babban banki na jini na kowace jiha da kuma irin ma kalubalen da ake gani kama ana fuskanta? To lalle alhamdulillah, kama ci gaba da aka samu a cikin jiha ko kuma a cikin Nijar gaba ɗaya shine an gusa daga inda ake 2020 zuwa ga 2021, ma'ana daga inda aka kwana wajen tattara jini na gaba ɗaya na cikin Nijar ƙasashe ko kuma jiha 8 an samu ci gaba, inda 2020 ina ganin an samu kamar leda ban san ba 150 da wani abu, kuma aka samu 100 nake cewa ko 150 da wani abu da ɗaya ne ko da wani ko da uku ne. Wato yanzu mun tashi daga wannan matsayin na zuwa 178 ko kuma kusan da 9 a cikin shekara ta 2021. To kaga an samu ci gaba a kowane bangare a cikin Nijar kin gaba daya, amma duk da wannan akwai kingin aiki da ya kamata a zame damce a ci gaba da shi, don saboda wannan kin ba zai isa ba a ce duk kowa mabukacin jini a cikin Nijar ya wadace shi. Shi ne wato aka kuma ya danganci ci gaban kowace jiha. Wata jiha ta wata jiha kamar da ku sani, ya danganci kuma yawan al'umma na kowace jiha ne. Yawwa, don kamar da sannan kuma ana bangaren tattara jinin shi ma ana dibawa cewa jinin nan daga ina ne ya zo ko ya yi yawa samu. Tsakanin jini wanda waɗanda suka sa kansu suka zo suka ba da fi sabilillahi kamar volunteer ake ce masu, da kuma wanda kusan cilis ce ta kama su sun zo ne su taimaka ma danginsu, su kuma donar da fami ake ce masu. To wannan huska kuma shi kuma sai a ce dai an ci gaba, amma dai har yaushe ma akwai kingi. Wannan tunda abin da aka yi so jini wanda ya zo daga wanda suka sa kansu fi sabilillahi sun zo sun bada, shi ne aka yi so ya zamanto ya yi yawa fiye da wanda aka tilasta ma mutane. To domin gwada kokarin jihohi akan dukkan waɗannan ayyuka, jihar Tawa ya ta taka wata rawar gani da sauran jihohi suka yi. Kwarai, jihar Tawa kullum tana taka rawar gani cikin jihohi waɗanda manya-manya wanda kuka sani cikin Nijar. In ka hudda akwai Maradi, akwai Zandar da Magaram, akwai kuma Tawa ita kanta, kuma akwai Yamai. Su ne dai waɗanda saboda ya danganci yawan al'umma ne kamar population, don kowane yana da nauyin da ya kamata ya hudu na shi jiha. Alhamdulillah, Tawa ma tana cikin sau da dai ba ita bace gaba, tunda an ɗan himu yawan al'umma kamar da muka sani. To kuma ya danganci kuma yanayi na culuta a cikin jiha wadda ake fuskanta, da kuma wasu ƙarurrukan culuta waɗanda wasu jihohin ba su da. Saboda Tawa in ma ba ta wuce sauran jihohi ba, akwai dalilai, kamar dalili ne wanda za mu ce kaga da Magaram su suna da likita wadda ake ta dialysis ake ce mashi, ta wankin kwada. Shi kuma wannan likita ita kanta wankin girbi, ita kaɗai wannan likita tana buƙatar jini yadda da ake tsammani, saboda wannan aiki ana shi ne kaɗai da jini, ba wani abu da ake yi. To kuma kaga baicin mata waɗanda suke zuwa haihuwa, ga yara, ga kuma al'umma waɗanda suke haɗuwa wajen culuta na masassarar sabro, to kuma su sun daɗa da ciwon wannan girbi da suke fama da shi.
Muhammad Kabiru Abdu jagoran bankin adana jini na jihar Tawa na bayani akan wato raskuna da sakamakon zaman taron su na gidajen jini na ƙasa da aka yi a birnin Yamai, taron da ya halarta da sunan jihar Tawa. To a bangaren ilimi kuma ko yaya sha'anin karatu ke tahiya da bangaren abin da ya shahi tsarin su malaman da ke koyarwa a makaranta mai kula da horar da sha'anin al'adu ta nan Tawa mai suna EFAK, ɗaya daga cikin malaman makarantar shi ma amsa ma gidan rediyon Sarauniya FM tattauna su da abokin aikin Muhammad Sani Abdulsalam kamar haka. Sunana Habib Bozu, ina karanta suwa lakwal mai horar da al'adun gargajiya. Yanayin karatu yana tahiya amma muna samun 'yan matsaloli. Menene matsalolin? Kamar uwayen ɗiya ba su kula ma ɗiyansu da zakkowa makaranta, tunda kullum muna da raganin yara zawwa makaranta. Menene wannan makarantar take karantarwa ga ɗaliban da suke karatu a wurin? To makaranta ce mai horar da al'adun gargajiya. Ka san yau ga duniya ga komi bai yi in babu al'adu, saboda al'adun nan suna bunƙasa ƙasa. Shi na sa gwamnati ta yi cinka babba aka kafa lakwalin ne na al'adun gargajiya, da a ba yara foro bisa al'adun nan su san al'adun nan suna da muhimmanci kwarai. Wani aji kuke da shi a ekol ɗinku? To ajin da ke gare mu college gare mu nan muna da 'yan premier année, deuxième année, troisième année, quatrième année. Dan mun samu ɗalibai wanda sun kai examen kashi 2 suka samu takardunsu na yabo bisa wannan horar da al'adun gargajiya. A waɗansu lokuta kuyi ta kuka da rashin kayayyaki na aiki a wannan makarantar, ya abu yake a shekarar bana? To shekarar bana tun daga bara dai zakkuwa bana alhamdulillah gwamnati ta kulo kware da mu kaya dai na aiki. Ni yanzu ina ɗauko fammi nawa na music, alhamdulillah yara an kawo musu kaya habba iyaka, da waɗansu ma suna cikin kwalaye ko buɗa su ba mu yi ba. Kuma ina nan da yara, abin nan da ni nika gwadi ga ƙasar Nijar gaba ɗaya an sani, na yi ta abin mamaki. Nika so yaran nan su ma su bi hayya su iya abin nan da ni koya, tunda na ga mun gamu maraɗi kwanakin bayan nan da wata 2 da muka gamu maraɗi, kowa ya zo da nashi ɗalibai da ya horaswa. Ni na ta yi da ɓangaren music, gaskiya yara sun burge ni, don ni ɗaya ni zo da yara wanda ni ba horo na music, banda ni babu jihar da ta kai yara wanda an ka horaswa bisa music. Kenan yi mu ce alhamdulillah gwamnati wannan wuri gaskiya mun yaba kwarai, amma kullum muna wata kuma aita kaya, don kaya ba isa suka yi ba. To ina maganar albashi wanda waɗansu shekaru da suka gabata kuke samun jinkirin biyan albashi, yaya abu yake yanzu? To wajen albashin dai tuwa da muka taso dai har yanzu wadda muke na babu matsala, amma matsala inda take sai mun share watannan 3 nan na mu kukanmu a diba a maido mu watannan guda da ya kai daidai a ba mu shi alhamdulillah, amma 3 nan su yi zuri kwarai, nan na muka so a ƙara diba a gyara a maido ta daidai. Me a zurhinsu? Zurhinsu wata 3 yau in sai kai wata 3 ka samu biya bashi ya halaka ka lokacin nan. Habibu Buzu, ɗaya daga cikin masu koyarwa a makarantar raya al'adu ta EFAK nan Tawa, na bayani ga tattauna da abokin aikin Muhammad Sani Abdulsalam kan ci gaba ita wannan makarantar da ma wasu ababen da ke da kwai na matsalolin da ba a rasa ba, wanda kuma haka ke kai mu ga kammala jerin labarai da rahotanni gwargwadon abin da muka samu shigowa da shi a shirin mu na talatar yau.